sahabbansa fa jama'a da su Abuja da suka zo suka ce kaga sahabbanka talakawa ne ka ware mana rana mu sarakunan maka ne ya za mu zauna bila ya zo ya zauna ya za mu zauna Amir dan Fairatu ya zo ya zauna ware mana rana sai ga wahayi ba za a ware ranar ba masu yagaggen riga duka zaman ka da su ne manyan rijalu waɗanda suka yi imani da kai domin abun Allah duk wanda yake son shugaba shi kuma abun kallo ne a gurin Allah ya karansa ya kai tseko Allah ya ce wallahi ba za wallahi masu rigan nan ya gugu ba su shi ba wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi kaji fa yurjuna wajhahu wala ta'adu aynaka anhu da safa ma da suka zo bakin fada musu bayan fiye ba ce ko ne aka ce in zauna da ba ruwana da kowa ba sai zauna da su ba to shikenan ran nan yace su zo ayi walima a gida ko ba ya aure sai da Zainab ba to za a yi walima ga hina kowa ya zo suka ji kira mai daɗi a ce ka zo ka shiga gidan manzan Allah gidan da Allah agun Allah shi kaɗai ne gida ko inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa to kaji fa ahlul bait wa yudhhirakum tadhira ba wannan ba su ne gida ba aka ce ku zo ku shiga gidan manzan Allah ba sun shiga ba suka je aka dafa abincin aka kawo suka ci to kuma ni'imar zaman gidan annabi ta hana su fitowa suka yi zaman su shi kuma shugaba yana so su fito kuma gajiya Allah ya ce ai haƙuri a zauna da su to ba yake nan kuma yayi daidai ba sai haƙurinsa isa zamansa da su a gidan dan mutane Allah ya nuna musu shugaba ba abun wasa bane suna cikin gidan yadda dai Allah ya ce kuma a haƙura a zauna da su to kuma yanzu zuciyarsa so take su fito su tafi gida kuma ba su tafi ba lokaci ya ja mai tsaho ba su tafi ba to zaman kuma sai ya takura shi to ko Allah ya ce haƙura a zauna da su tun da ya takura yanzu ƙa'ida ta karye ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi kaji fa to da zufa ce kai a haƙura a zauna da su la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila da'ani ghayra nazirina ina akan annabi kadai yake yin wannan abu mai kibriya da kaunu ma ba su isa yi musu magana ba sai dai yi masa magana amma yanzu kaji saboda shugaban ina magana tukunya akan wuta in an dafa abinci sai gaira nazari na inahu ya ce kar ku sake ku shiga nan gida sai idan ga dokokin da zan kafa na shiga gidan manzan Allah ga dokokin da zan kafa su ne za a bi su sannan a samu damar shiga gidan annabi duk wanda bai bi wannan dokar ba zan kama shi yace illa an yi uzana lahu ila ɗaya sai in ya ce ku shiga ku ci abinci shi ma da in ya ce ku shigo to ku tabbatar abinci ya dahu ba zama za a yi wai a jira abincin ya karasa ko na cikin gidan ba walakin idza du'itum fadkhulu to da abinci ya dahu aka ce ku shigo to ku shiga na yadda amma wa idza da'imtum idan kun ci abincin kowa ya fito wala mustanisina li hadisi kar wani ya zauna a ci gaba da tattaunawa me yin result din karshe yace inna zalikum kana yuzun nabi la ilaha illallah inna zalikum kana yuzun nabi kayi office din protocol da ake na gaskiya
ba shine ofis din da ake maslaha gwamna ko shugaban kasa, to shi a gidan annabi Allah ne a wannan ofis din yake aiki. Wallahi duk a gaban annabi in dai mutum bai daidai ba Allah ne zai man magana. Ce inna zalikum kana yuzun nabiyya, zaman ku ne na ga ya takura masa, fa yastahi minku, ina ganin girman ku, bai taba ga yawo kowa abinda baya so. Allah ce wallahu la yastahi min al-haq, ni ko ni na yi ku kowa ya tashi fita. Duk fa kan annabi aka yi wannan. To wai har yanzu dai dan adam bai gane manzo Allah ba. Har yanzu me kake bukata baya ga wannan? So ku fita. Inna zalikum kana yuzun nabiyya. Sai ce kuma wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah. Yanzu a hankalce ma kwa tuci annabi, inji Allah, ta ya za ku yi masa haka? To Allah ne da ya faɗa.